Ke bidiyo fa nake miki. Haba. Allah yi magana kan bureka. Wallahi ka na ji daɗi. Hamisu Bureka Ɗaurayi, ni babbar masoyiyar ka ce, sunana Ruki Aslam Rukayya, ƙaramar jaruma ce ta wasan kwaikwayo. Ina yin ka sosai Bureka, Allah ya haɗa mu da kai wata rana, mu masoyinka ne, wanda ya ce yana son ka yana son ka, wanda ya ce ya tsane ka har abada, ko me za a yi. Ɗaya. Mu masoyinka ne, muna bayan ka. Oga ya ce ba zai yi bidiyo da ya ce sai ya biya 200,000 kafin a yi bidiyo da shi. Ya ce sai an biya 200,000. Kina da 200,000? Duk mutumin da ya ce zai yi aiki da kai, masoyinka ne, ba sai ya biya kuɗi ba, sai ya yi mata. Kaga kai na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ma masu ran za mu ga Bureka saboda ka gani jaruma ce a cikin industry nake. Na san dole wata ran aiki na zai iya ɗani da shi ko kuma wani abu saboda kaga mutum bai san inda zai je ba. Malam Bureka ina maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya raba ka da sharrin duniya da abin da yake cikinta. Duk abin da ka sa a gaban ka Allah ya sa alkhairi ne kuma tabbatar maka da ita. Duk abin da yake sharri Allah ya kawar da kai, Allah ya hana ka haɗuwa da shi. Duk abin da yake sharri a gare ka kar Allah Ubangiji ya sa maka a ranka har ka ji zafin rabuwar ka da shi. Duk wanda ya sa ido a kanka ko maƙiyin ka yake wani fatan wani sharri ko wani abu a kanka, Allah Ubangiji ka juya masa kansa da shi da ahalinsa gaba ɗaya. Ya Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana kai, ya kare mana kai daga sharrin maƙiya. Ban ma san me zan ce ba. Allah ya baka arziki mai albarka. Albarka annabi da alƙur'ani. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya ka kuma gama da iyayenka lafiya. Allah ya baka mata ta gari wanda da ka ce yi na yi bari na bari. Allah ya baka ƴaƴa nagari hafizan alƙur'ani.